kutse. Na ga gidan ga ya cike ya batse. Dan wannan gidan na mai kaya ne, duk wata babu sai ta koma gefe. Ai wannan gidan mata ne. Na ga kuna rawa kuna wani juyi. Wannan gidan mata ne. Mamar don ku ji wannan gidan mata ne. Daga mata kun yi gamar kuna wani jumping mamar. Sai na biyo ku baya zan wani baitin mamar. Sai ku taya ni in ji daɗin sautin mamar mata. Kai, wan me ka zo yi jangullin nan? Ana zo yin kashi. Kame? Kashi. Kasa. Ɗanbana! Ni fa sai nake jin ma kawar da alamun kuɗi a jikin gayan nan. Wallahi 500 ce ko a jiki. Nawa? 500 ce ko a jiki. Wai 500 oga. To, karɓo ta ko a raga da shi. Shiro ta. No. Wallahi garin kwaski zan sha. Ana! Wa zan ba? Allah ba mu. Ba ku ɗara goma ba ce? Ana mama. Ta shi ka je mana. Ana kasa. Kun gani ba ku karɓi mai yawan ba.